Ya dama gurin ka zan je. Ai mu fa za mu je da Wai ka dan samu mana abun kari ko? to ai ni yanzu dai gun ka nake so ka samu. To ai za mu ce ta tarar da mu je mu sai dai mu je gidan Alhaji mai salati. Salatin nan fa ka san dai yanzu rani ne. Hakan nan za mu je. Mu je mu mai karanta to ai shi ke. Kai na fi ka jin yun. Ka san dai mugun nufi da rai ne. Yawa kai zo da Allah. Allah ka shiga nan gidan ka ce ana sallama da Alhaji mai salati. Yawa to mun gode. Ai mun yi sa Alhajin yana ci. Allah malam. Gidan ba ka ba cikin rashin mutunci ba ma da ne da ya share nan ba. Ka ko bane na hana shanya amma ba ki daya ba a ji mutunci gidan nan na hana shanya gaba ki daya. Yawa ta shiga ga muna Alhaji. Alhaji an kuma lafiya. Ya aiki. Allah ji wannan jira Allah da annabi kai sai ka ci kashin talauci. Wallahi Alhaji ai talauci ta wona shirya ke. Kai daga ne ka san ba na sanar da mu da karatu gidan Allah. Alhaji bari mu mata. Ka ka can wurin Allah. To shi ke yawa. To bayan Allah ina sauraron ku. Ya wajen an lafiya. Lafiya ya zan hannu da kai. Ka kalle ka fahimta kai. To noma ai wajen. Wani irin noma? Ai ba maganar noma na An wani. ci gaba ne. Alhaji ko sisi ba mu da shi yanzu haka ba wanda kwanan mu uku ba abin da muka to ko shi ne muka zuwa dan duba mana mu samu ko na garin mu mu samu. Ba da kaka bane. Inda kaka ne. Sai har na tsiga ma za a iya bau. Kaka take ni ba wani cin da nake da shi ba na san gaban nan. Ko kudin ce fa neman gidan. Ko yaya ne Alhaji mare. Mare ne kada ai ba dawo. Da canji dan wannan kudin ne nake yawa. To Alhaji Allah. Mun dai mun samu garin rogon nan ai lafiya Ya canji ne gaba. Da wannan ya kamu ku yawa da suke ba zan iya ba ku wannan ba. Kai yaran da zo ka samu mu canji. Kawo a samu canjin A Alhaji. ta ina zan ba ku na san ku ne. Ai ba aikin Allah za ka yi. Ni wannan idan na ba To kai kawo nan kakkai ga hada kamar an fara rubutu. can dai mutu. Assalamu alaikum. Malam ba mu garin rogo ka ba mu gyaɗa ka ba mu siga. Kashe mana ita ne. wannan ayi ko na gari Kai wato ba mu garin ma je mu nemi siga. Muna da kwaki. Duka ya kashe? Masara? because I no get money just because I no get money because I no get because I no get money just because I no get money because I no get money. Wannan rayuwa ba shi ne da aiki ba. Wani mai tsayin kuwa. Hatu. Kana gani garin ma ba siga hakan nan za mu ji kashi. Ɗaya mana. Za ka ci babu ne? Babu mata In ka garin nan ba ko siga ba mu. ga guda. Hakan nan za mu ji kafu. Mu jira Allah ya kawo. Wannan tattalin inda Ai tsayawa za mu Allah ya kawo na siga ba za a ci garin ne yanzu ba. Ai na Allah ba sa ƙari. Muna nan za mu samu na siga. Ina buredin nan ne. wani biredi. Buredin da ka sato a shagon nan an gaya ma ban gani ba ne. Ai na yi shiru ne saboda na san tare za a amfana. Ɗaya ɗan wasa ka gan shi kenan. Mutum ma sai ka ci amanan mu. Kai. Shi kenan buredin? 200 kenan. 200. Wai Goodluck ya ba wai Buhari ya ansa kasar nan a hannun Goodluck kuwa. Kana wasa ne. Shekara ta 8 muke ciki kenan. Dole mu shige hijira. Ka tafi Maiduguri. Bari mun samu na siga ma shashi. Ma a yanzu dai kan ai ba zai kawo ba garin. To, malam mu sha'a ni kawai ni yanzu ni yunwa nake. Kai. Ha? Allah ta alƙura an baka isa ba. Sai ka biya. Sai na biya ko sai ka biya. Ni za ka ci amana a nan gurin? Ana garin Ka rogo. magana hankali. Dan Allah ka taimaka min je ka. Ai baka nema ai magana hankali ba talauci hauka ne. Wallahi yunwa ne. Allah ina garin da yake. Ni ko ba sigar zan sha Wallahi wallahi. zabarin shi. Wallahi. Zabari rijiya ya faɗa. Na ɗauka in zama ɗan agwagwa. A duba. Kai. Mu duba. Ni zabarin shi. Rayuwa ina za ki da mu? Ni zabarin shi. Ni dai ban ga kowa a nan ba. Nan guraren yanzu ba a je Kai, ba kai, komai. Kai ga mace amanan nan. Ai ga mace amanan nan. Shi ba ma suga yake sha dan sarkin mayan wata. Ni tsabacin ka san wahalar da muka yi? Ka san Sai ka tsaya. ka san wahalar da muka faran kuɗa sai Kawo ragowar garin ne. siga ba siga Ya muka mana ka jira saki suga sarkin mayu. Rike mun shi. siga kai da haka zaka mana siga ba muka jira fa a kawo mana wannan abun fa. Ai ku siga kai siga ba muka jira fa faran kuɗa kun ba kai Caje mana shi, caje haka mana shi. zaka yi mana To ai na ji ne ku kuna adawa da mulkin Buhari. To ni ba su gan ma nake nema Allah ya kawo. Ku kuma kun samu ba su ga shine ya kunne mu. Shi what?